ai yanzu matsalar da yawa cikin mutane suka samu kansu kenan a harkar waya, wannan waya da yawa akwai mutane da yawa waɗanda da kamammu ne amma yanzu har blue film suna kallo a wayansu. Jarabawa ce ko ba jarabawa ce? Jarabawa ce. Abinda za ka yi nasiha ka ce ba kyau. Idan ka ga wata da wani suna hira ka ce ai hiransu noka, kai kuma ka je ka buɗe kana kallo a waya, kai ma ai noka. Da yawa har akwai ustazan da jannan jarrabawar suka gagara cinta. Mutum ne mutumin kirki mai addini amma zai shiga wayarsa ya kalli batsa yadda yake so, da wadda zai bude wayarsa ya kalli bulufin ya kalli batsa da wadda yake zuwa bayan gari mai bambancin su, duka yin iska ne. Jarrabawa ce ko ba jarrabawa ce? To yanzu ganar wayar in ka shiga ɗakin ka kai ɗaya ne, to agun ne za a gwada ustazancinka na gaske ne ko ba na gaske ba ne. Ga ka ga wayarka ba kowa a ci, banda ubangijinka ba mai kallon ka. In ka ci jarrabawar to a lokacin za ka ci, in baka ci jarrabawar ba a lokacin ne ba da ka ci. To idan kai mai tsoron Allah ne ka sani wannan abun dama wadda yake da wuta da aljannan Allah ne, kuma ka san shi yana kan duk duniya akwai wadda in Allah ya ce ka shiga aljanna zai ce shi bai daban ba mai wutar ba mai aljanna. Shi kuma mai wutar mai aljannan wadda zai yi hisabin ya gani, wadda zai yi sakamakon shi kuma ya gani. Jarrabawa ce babba ko ba jarrabawa ce? Jarraba wannan wayan ta zama jarrabawa wadda yawa a cikin mutane. Abinda mutum ba zai iya yi a normal rayuwarsa ba sanadiyar waya ya fara yi. Zai yi hira da budurwarsa su yi chatting, ta ɗauki hoton tsiraicinta ta turo mishi ya gani, wani shi ma ya ɗauki hoton tsiraicinsa ya tura mata ta gani. Haka ne, haka ne. Allah ya tsare mu. To kaga wannan jarrabawa ce, to sai Allah ya ce zan muku jarrabawa da farauta. Ga ku ga dabban, Allah ya ce in gani waye zai kame waye zai taba. To kai ma yanzu ga ka ga iskancin har cikin ɗakinka, ga ka ga iskancin har cikin ɗakinka. Iskanci ba ka da bukatar sai ka je wani gashi nan a wayarka. Allah sai ya ga tsoronsa da kake da gaske ne ko ba da gaske ne. Wani haka zai sauke bulufin din da yawa a cikin wayarsa, tana nan ga sunan allode, duk abin da yake online ba naka bane, amma in kai downloading ka sauke a wayarka ya shiga kayan hisabinka domin mallakar ka ne da kudinka ka saye shi. Baka san yaushe zaka mutu wannan abin yana wayarka ba. Kana tafiya a mota yana cikin wayarka, mota ta faɗi ka mutu ka nakasa, bluefin suna nan a cikin wayanka a ce. Duk abin da ka sauke a wayarka ai da kudinka ka sa data kai downloading, so ya zama mallakar ka daidai ne da ka je ka siyo kasar na bluefin. To wani haka yake tara su a cikin wayarsa. Kamar yadda muke faɗa, Allah kaɗai ya san wadda daga kwanciyarsa bai tashi ba. Akwai wadda yana baccin da bindiga ake ɗaga shi a cikin gidansa, yan fashi ko barayi. Akwai wadda yana baccin a cikin gidansa gobara ne take ɗaga shi, ba abin da ba yi faruwa. Shi kuma aiki da za mu yi, innamal a'malu bil khawatim, haka annabi ya ce. Yaya karshen ka za ta kasance? To shi mai hankali kullum yana duba karshen ne. Abu kaza din nan ban san yaya za a yi ba, abu kaza din nan ban san ya, wanda ya rabka na kuma shi kullum yana ganin yana nan ne, shi kullum yana ganin yana nan ne, shi kullum yana ganin yana nan ne. Wanda ya rabka na shi kullum yana gani yana nan ne, wanda ya rabka na shi kullum yana gani yana nan ne. In kuma duniya ka mata wannan fassara baka san ta ba, in kama rayuwa wannan fassaran baka san rayuwa ba. Wai in ka ɗauka wani sati ma za a yi tafsiri da kai,
baka san rayuwa ba. Wannan tunanin kawai ya nuna ma kai ma ka san baka san rayuwa ba. Idan akwai wani program da za a yi gobe da safe ka ji da kai da a yi baka san rayuwa ba, baka fahimci rayuwa ba. Sau nawa haka ya faru? Akwai wadda karatu ake haka, karatu ne ana zazzaune ana karatu, na gefen shi sun dauka bacci yake, yingedi ne ya dauke shi, sai da aka tashi a karatun aka taba shi aka samu ya mutu. Kuma ka yi tunani duk wani babi da kake ganin abun akwai aminci sai ka samu wadda shi kuma abun ya mutu. Duk wani gu da kake ganin za ka iya laɓewa agun ka samu aminci sai ka samu wadda shi kuma agun ya mutu. Yaushe ne a majalisa ne fa ana zaune a majalisa ne dan majalisa ya mutu, an kawo wani motion ana tattauna kawai aka tashi aka samu ya mutu. Yana faruwa ko bai faruwa? Yana faruwa. Saboda haka idan ka ci gaba da shirya waɗannan burace-burace na sharri za ka yi taɓata lokacinka ne. Matsalar mutuwa yan uwa shine sau ɗaya ake yi. Wannan matsalar mutuwa sau ɗaya. In ka tafi nan ka tafi, ka yi abin kirki ko baka yi ba ka tafi kenan, ka yi abin arziki ko baka yi ba ka tafi kenan, ka tafi kenan. To mutum ya shirya ma kansa yadda zai gudanar da rayuwarsa a cikin alkhairi. Jarrabawa sunnar Allah ce kauniya, allati la ta tagayyar. Sunnar Allah ce kauniya, ba ta canzawa. Allah yana jarabtan bayi jarabawa iri-iri. Wa balawnakum bil hasanati was sayyi'at wa nabluukum bi sharri wal khairi fitna. Ta fiskoki da yawa jarrabawa na zuwa. To nasarar ka shine ubangiji ka samu taimakonsa wajen cin jarrabawa. To amma dole sai ka kawo da kai, dole sai ka kawo da kai, dole sai ka kawo da kai. Lokacin da kake maganganu da wacce akan duk abin da kake magana, a daidai lokacin ka dinga tuna 'ya'yanka, ka dinga tuna ƙannanka, ka dinga tuna iyayenta, sannan ka dinga tuna sakamakon abu. Wannan na daga cikin abin da zai taimake ka wajen gyara kanka. Muhasabatun nafs. Idan mace kake nema ta banza, ka kalle ta, ka kalli wuta, yanzu kai ya kamata ka shiga wuta akan wacce kai makanka lissafi. Wacce din nan da muke tare da ita yanzu ya kamata na shiga wuta akan wacce. Ke ki yi lissafi, wanan nan da nake tare da shi yanzu ya kamata in shiga wuta akan wani. Ki duba kimarsa, ki duba wutar, ka duba kimarta, ka duba wutar. To abinda azzalumai ba su lissafi kenan. 50,000 dokta sun kasa ka shiga wuta akan su. 50,000 sun kasa, miliyan 50 sun kasa. Duniya da abin da ke cikin duniya duka, wallahi kimarta bai kai a baka ita ka shiga wuta ba. To sai kaga mutum na ta sayan wuta 2,000, 3,000, 500, 200, 2,000, 300, 500. Shi kuma ya san wuta yake saya, ya san wuta yake saya. Allah ya san mu dace.